Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nura Tasiu. A ci gaba da wayar da kan al'umma da muke akan abin da ya shafi sinadarai muhalli da kuma tasirin waɗannan sinadarai ga muhalli. Yau mun zo akan abin da muka fi yawan magana akai, wato shine ruwa. Yau za mu yi bayani akan amfani da ruwa a wuni, a irin gurare da suke da wadatar ruwa kuma suke samun ruwa tsaftatacce na buƙatar rayuwa. Na farko, ga kashe-kashen amfani da ruwa a wuni ga bil'adama. Na farko shine tsafta, wato tsaftace gida da wanke shi da goge shi. Ana amfani da wanke-wanke da wankin mota da shukoki da bawa shukoki irin waɗannan. Kashi 6 na ruwa ake amfani a wannan wuni. Sai kuma cin abinci, wato dafa abinci da shan ruwa. A wuni ɗan adam yana amfani da kashi 4 na ruwa. Sai kuma wanke-wanke, wanka da sauran tsaftar jiki. Shi wanke-wanke yana ɗaukan kashi 7 na ruwa a wuni guda. Sai wanka da sauran tsafta, shi kuma tsaftar jiki, shi kuma yana ɗaukan kashi 40 na ruwa a wuni. Sai kuma abu na gaba, wato flushing. Flushing ɗin wato ba haya, wato wannan ga gidaje waɗanda suke amfani da masayi na zamani ko kuma mazagaya ko matsuguna ta zamani. Ana amfani da kashi 30 na ruwa a wuni domin yin waɗannan abubuwa. Kuma dangin wanke sutura, wato wanki na kaya da kayan sawa, shi kuma ana amfani da kashi 13. Kowane bil'adama yana amfani da kashi 13 na ruwa a wannan wuni. Idan ka haɗa wannan, shine yake baka kashi 100 na amfani da ruwa. Wato idan amfani da ruwanka ya ƙasa da wannan, to Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce baka more ruwa a rayuwarka. Saboda haka muna fata jama'a za su ci gaba da bibiyar mu domin ganin abubuwan da suka shafi muhalli, sinadarai da kuma tasirin sinadaran ga muhalli da kuma bil'adama gaba ɗaya. Assalamu alaikum.